ba abu bane mai kyau. Akwai wani soja boy ya fito ya yi bidiyo ya yi maganganu da dama a kanka har da ɗan zage-zage. Kuskure ne kuma daga ni ne. Kin san ba zan iya zancen na a media ba saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. Sau ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba, ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai fine, idan baka fahimce shi a baibai duk ya kai ka ji kai menene ba, hausan ma ya bace mu. Zan kunna muku bidiyo a gaban wannan magana nan ta hira da aka yi da Adam A Zango, ya mayar wa wato soja boy martani, sannan kuma ya yi magana akan aurensa duba da yanayinsa yadda yake yi. Abin yana masa zafi shi ma, kawai dai kaddara ce ta ƙeto masa, kuma babu yadda ka iya, dole ne ka cin mata. Menene ra'ayinku a game da wannan dambarwa da kuma cece-kuce da ke faruwa a kafafen sada zumunta duba da yanayin yadda mutane suke son gulma da kuma yaɗa jita-jita a kafafen sada zumunta? Adamu A Zango dai jarumi ne na masana'antar Kannywood. Bari in kunna muku ku ji cikakken tarihinsa da kuma yanayin batu da maganganu da yake yi da gidan TV. Ka ɗan yi aurarraki ya kai guda 6 ko 7. To dukkaninsu za a iya cewa problem ɗin daga kai ne ko kuwa har yau baka yi dacen mata bane ba? Duk daga ni ne. Kin san ba zan iya zancen na a media ba saboda ba yau ba ne, an yi da yawa. Sau ba ka da dalilin kullum sai ka fahimtar da mutane cewa ga dalili, saboda lokacin da za ka yi auren nan baka shawara da 'yan media ba. So don ka samu matsala a aure ba za ka zo ka yi wa 'yan media bayani ba, ka bar da kowa da tunaninsa da fahimtarsa. In ka fahimta abin daidai fine, idan baka fahimce shi a baibai duk ya kai ka ji kai menene ba, hausan ma ya bace mu. Da za a yi converting din ɗaukaka na ya koma ta wani bangare, da ana haka da zan so a cire shi daga cikin harkar fim a sa shi ta wani bangaren. Bakin ɗan adam masifa ne, ko da a ce yabanka ake yi, wannan kiran sunanka da ake yi ba abu bane mai kyau. Akwai wani soja boy ya fito ya yi bidiyo ya yi maganganu da dama a kanka har da ɗan zage-zage. Kuskure ne kuma daga ni ne. Ko daga kai ne? Yes. Saboda ni ban sani ba. Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance na yi da shi. So ban san cewa jira na yake ba, already ya riga ya dama bamai da iguwa idan na crossing din line din shi ko sunan shi na kira zai min irin wannan cin mutuncin da tozarcin. Kuma na gode wa Allah, saboda kin san kana rayuwa da mutane, za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu amma ƙarya yake yi. To wata rana zai fasa kanshi ya nuna maka yadda yake kallon ka a zuciyarsa. Shin rarara mai gidanka ne, yaronka ne, abokin aikinka ne, yaya alaka ku take? Farkon alaka ta da shi a matsayin fan ɗina ya zo, masoyina ne. So ana zuwa ana ce ma wannan mawaƙin nan da ya wakar kaza da kaza, wallahi fan ɗinka ne, yana son ganin ka. Kin san Bahaushe ya ce yaro da kuɗi abokin tafiyar manya. Haka. Da fatan kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da shi jarumi Adamu A Zango yake yi. Menene ra'ayinku game da batutuwa da kuma zantuka da yake tattaunawa da gidan TV nan, inda yake zayyana wato baƙin cikinsa game da martani da shi soja boy ya masa, duba da yanayin yadda ake ciki kwarai da gaske matuƙa gaya, bai ji daɗin irin martani da soja boy ya masa ba, duba da yanayin sun tattauna matsalolinsu a sirri, sannan ya fito ya faɗa wa duniya. Haka zalika matsalan aurensa inda yake fuskantar ƙalubale da kuma kaddara, sai dai mutane sun ƙi yi masa uzuri game da yadda Allah ya tsara komai kuma yake tafiya. Yadda Allah ya tsara abu haka yake tafiya, babu mai canzawa, amma mutane suna rashin yin amfani da wannan wato tauhidi. Menene ra'ayinku a game da abubuwan da ya faɗa? Shin kuna kallon gaskiya ne ko kuma yaya? Adamu A Zangon dai an masa shaidan faɗan gaskiya, bai cika ƙaryayyaki a kafafen sada zumunta ba.
Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na arewacin da Najeriya da ma na Kannywood.